Kamil M da sunana asalin ɗan jihar Bauchi. Garin mahaifina da ne yau dai na tantance. Garin mahaifiyata nan Gombe ba fulatana ce. Momina ni aka mita 97.5. Muna fata ana jin daɗin kasancewa tare da tashar tamu a daidai wannan lokaci. Na muku alƙawari masu sauraro cewa zan samu damar tattaunawa da Kamil M. To lalle kuwa cikin nasara na samu tattaunawa da Kamil domin jin wani tudu wani gangare aka hau. Yanzu sai a gyara zama a saurari shirin. Kamil M. kenan fitaccen mawaƙi wanda yake tashe a daidai wannan lokaci. Shaibu dan iya makera muna godiya mun ga sakonka tare da Ibrahim wato Aisha daga Ibrahim Bako Miyatti. kullum da tunanin ta nake kwana ban yi tunanin dainawa ba. Hajara Gombe, Hajara Gombe. Kwaje sanarin so, kwaje labarina. Kwaje sanarin so, kwaje labarina. Mai sauraro na san ba za ka mance muryar ba. Kamil M ne mai waƙar Hajara 'yar baba. Bayan na dawo Bauchi tunanin ta ni ban daina ba. In na kira numban waya na gidansu ba sake mu dan gaisa ba. Ashe ta mata kamu. Kwaje sanarin so, kwaje labarina. Safe da rana da dare muna waya in mun san dama. Ga mu yan kanana a lokacin tun kafin ma mu girma. Amma akan so da kauna zuciyar mu sai ta kama. Dangi suka ce duk wanda ya shiga tsakanin mu zai na dama. Lokaci zuwa lokaci na kan je Gombe don ganinta. Don sananin shakuwa in zan dawo kuma sai ta fusata. Mai ta zubar da hawaye don ba masu mai rata. Shakuwar mu ta yi shakuwa duka dangi har su fahimta. Bani mantawa da kakan mu alkhairi take mana fata. Wata rana ta kan ce min ta ga auren mu take fata. Yanzu shekara 8 soyayya ta ni da Hajara. Gashi a yanzu ne gamo da mummunan kaddara. Saboda karancin shekaru na kasa ankara. Gashi na san soyayya duk domin tsananin yaudara. Mai sauraro na kubi ne labarin da akwai saura. Abin al'ajabi ni ban taba ganin irin haka ba. To lalle kuwa Kamil M. kenan fitaccen mawaƙi wanda yake tashe a daidai wannan lokaci. To kwanakin baya dama labarin wannan Hajara Gombe na muku alƙawari masu sauraro cewa zan samu damar tattaunawa da shi Kamil M. To lalle kuwa cikin nasara na samu tattaunawa da Kamil domin jin wani tudu wani gangare aka hau har aka yi wannan labari, wato har aka yi wannan waƙoƙi masu dogon zango ta 1 da ta 2 da ta 3, inda ya tabbatar da cewa wannan labari na Hajara Gombe labari ne na gaskiya kuma wanda abin ya faru ne da kanshi. Don haka bari na biya ku bashin wannan labari a tattaunawar mu da shi Kamil M. Da farko dai suna na Muhammad Musa, asalin suna kenan, amma kuma an fi sani na da Kamil M. Bari mu duba ta waka da kai farko wanda
a yanzu dai za mu iya cewa kamar ita ce ke haskawa a cikin taurarin waƙoƙinka, wato waƙar nan ta Hajara Gombe. Shin menene makasudin yin wannan waƙa? To gaskiya wakan Hajara Gombe yana da makasudi na musamman gaskiya, saboda labari ne wanda ya faru a zahiri, ba wai kagaggen labari bane irin yadda sauran mawaka suke irin a kirkire labari a so a yi shi. A wannan ainihin labari ne wanda ya faru da gaske, kuma labari ne mai taɓa zuciya, kai ne ya faru ba da wani ba. Shi yasa kawai naga ya dace na yi waka a kai don na isar da sako, na fahimtar da al'umma wasu abubuwa wanda ya kamata mutane su sani. To abin da ya faru dai a takaice gaskiya, yar kawuna ne, muna soyayya tun muna yara, so mun girma mun kai matakin da ya kamata a ce mun wuce matakin soyayya ya zama mun yi aure da ita. To amma kuma sai abubuwan suka canza bayan da na yi tsammani ba. Ta yi aure, ta bar ni. Kai ne ka janye makaman yakin ka a gurin ta, ko kuwa ita ce ta janye sansaninta a cikin farfajiyanka? A'a, ba ni na janye ba gaskiya. To me ya faru? To abinda na sani shine lokacin da muke tare da ita muna soyayya gaskiya sosai don a tsakaninmu akwai irin yarjejeniya na irin za a yi aure da irin wannan bayanan. One time dai kawai na ji an ɗaura mata aure, wanda ni ban ma san za a yi auren ba, sai bayan an yi auren ne nake samun labari. Ka ce kamar kana da alaka da ita sosai ma. To aka yi ta shirye-shirye har aka yi nisa duk baka san cewa za ta yi Wato abin da ya faru shine, ni ka san anan Bauchi nake da zama, ita kuma Hajara din tana Gombe ne, family mahaifiya na kenan a Gombe din. Lokacin da kakanmu ta rasu sai muka tashi din gurungum gaba ɗaya family mu na nan Bauchi muka je Gombe. Bayan an gama ta'aziyya an yi kwana 7 mun dawo. To kwana 7 din ya zama ranar Laraba ne. To dawowar mu Bauchi fa Alhamis mun yi waya da yarinyar normal, Juma'a normal. To ranan Juma'an da dare sai wani yayan ta kira ne ke faɗa mun fa batun auren ta kaza nake ɗauka irin wasa ne. To daga ƙarshe dai kawai aka tabbatar min da gaske ne, don bayan an ɗaura auren ma ranar Asabar kenan har an kai amarya an yi waye da dare still na ce bari in kira don ƙara tabbatarwa. Na kira ta na ce mata na ji wani labari fa da gaske ne ko kuma wasa ne. Allah da bakin ta ce min da gaske ne wannan labarin. To tun daga lokacin kawai sai na kashe wayata, ta dinga kira na ban ɗaga ba kuma ban sake kiranta ba gaskiya. Dole tana matsayin kanwata ce, dole za a samu mu'amala tsakaninmu da ita, irin ɗan gaisawa da sauransu, amma mu'amalan soyayya kan an riga an wuce wurin, babu shi. Wani irin hali ka shiga bayan ka haka ta? Gaskiya na shiga wani hali, Oga Sweeto, na shiga wani hali sosai, saboda a wannan lokacin na kwanta rashin lafiya. Saboda abu ne wanda ka gane irin baka yi tsammani ba, ka gama sa imaninka akan abu. Babu wata yarinya da na taɓa jin ina son ta irin so na aure a wancan lokacin kamar yadda na so ta, saboda duk wani shirye-shirye na dan iya ce ma ni tsari na ma ko da ban gama makaranta ba zan iya auren ta ina cikin karatu din, saboda irin son ta da nake yi. Ka san mafi yawanci plan din mutane zaka je sun gama karatu su yi aure, to ni ina ji a raina ma ina karatun zan aure ta. Akwai wani abu da ya shiga tsakaninku ne, ko akwai wasu alamu da ka fahimta kafin auren ta wanda aka samu dan rashin fahimta wanda da shi ne ta dogara, ko haka kawai ba cas ba as kawai dai mai faruwa ta faru? Gaskiya a duk wani mu'amalan da muka da ita kafin ta yi aure ban ga wani alama wanda zai nuna cewa za ta rabu da ni ko ta daina suna ko da wani, ban ga wani alamu ba. Sakamakon na faɗa ma da ma ranar Laraba ne aka cika 7 din muka dawo Bauchi. To ranar Laraban ma ita ta raka ni na hau abin hawa, baran ɓoye ma ba har hawaye muke ni da ita irin da ban kwanan nan. Ashe na ban kwanan yaushe gama? Ashe ban kwanan gaba ɗaya ne, ba wai ban kwanan he ka dawo bane, kwata-kwata ne kawai. Akwai wani kira da za ka yi ga sauran mutane da suka tsinci wato kansu a yanayinka? Akwai gaskiya. Kiran da zan yi shine, idan za mu yi soyayya mu daina sa yarda da kuma aminta ga abokin soyayyar mu 100%. Saboda yanzu an zo wani lokaci ne wanda mutum za ga kamar lalle fa tsakani da Allah yana son ka zai iya rayuwa da kai 100%. To wallahi sabanin haka ne. A fuska za a nuna ana tare da kai 100%, amma kuma a bayan fage sabanin haka ne. So kiran da dan yi ga mutane shine, musamman yawwa ga wani shawari ma da zan ba wa al'umma shine, maybe yanzu misali hayin tsara a raina in ji cewa kai bana tunanin zan yi aure sai nan da lokaci kaza. To in dai ratan yana da yawa, kar ka yi tunanin fara neman wata yarinya wai ku yi soyayya wani waye a'a, ka bari sai lokacin ya zo gab sai ka nemi wacce za ku yi soyayya da ita sai ku yi auren ku. Kana magana akan readymade kenan? Yawwa, sabanin haka kuma za a bar mutum ne da bada labarin soyayya da kafa hotunan tarihi a bango. Tabbas wannan abin zai iya faruwa da kowanne daga cikin mu, daga mazan har matan. Me a fatan ka akan ita wannan waka da kai wadda take mataki na 1 na 2 har mataki na 3?
wannan wakan ina fatan ya zamana ta shiga cikin al'umma ta ratsa su sosai, saboda akwai sakonni da yawa da nake so mutane su farga a kansa. Kaga misali akwai mutane da yawa da ba su son irin hada soyayya din nan, ina soyayya da ke in ganki da wancan, ina soyayya da kai in ganka da wancan, abun babu daɗi gaskiya. Hakan na sa mutum ya ji irin kaman ai ba da gaske ake son shi ba. So in kina so na mu yi soyayya da ke kawai da ni da ke tsakani da Allah, babu wani hada soyayya ta da na wani. Kai ma in kana son ta ka so ta ita ɗaya, kar ka hada ta da wata, kawai wannan shine. Gida biyu maganin gobara ba. Ai in dai har kamar kai da a ce kana da wani gida bayan da wannan, ai da gobar gaskiya ne, gida biyu maganin gobara. Amma a bangaren soyayya a tunanina zuciya fa guda ɗaya ne. Sannan kuma idan ka yi ƙoƙarin raba soyayyan gida biyu, to ba za a taɓa samun cikakken soyayya a bangare ɗaya ba. Dole dai zama ya rabu ne, to kuma ba za a samu abin da ake so ba, don soyayya na ginuwa, an gina soyayya ne akan kulawa. So idan ka raba shi gaskiya ba za a samu abin da ake so ba. Ta haka yakan kawo saɓani da yawa, mafi yawanci gaskiya. Duniya ta yi min daci sanadin soyayya na ji bauri, kwanci ta shahar mafarki da kewaye an ɗaura mana aure. Mai sauraro bini don jin ƙarshen labarin, don yau zan karkare. Wata rana ina gida yammaci ina dan karatuna, sai na ji ƙara a wayana, ma'ana wani na nema na. Da na duba sai na ga ban an tilawiza yar uwana, mummunan labarin rasuwar kakanmu ta faɗa min. Hankali ya tashi kama hanyar Gombe da yan uwana. Kwanan mu bakwai a can mun yi taziya mun yi addu'a, mun haɗe da hanzara mun yi jimami na wanga rasuwa. Dan tabbas mun yi babban rashi na wannan dattijuwa. Allah ya ji kanki ya sakin huta, kabarin ki ya haskawa. Amin ya Allah, amin ya Allah. Ranar da zan dawo gida jikin mu babu nutsuwa, ita ta yi min rakiya inda zan samu abin hawa. Kalmar karshe da na furta hanta amana mai da mukewa, sannan mu rike addu'a rabbi ya samu dacewa. Mu kyala faɗin magauta in sun furta mu yi wasarwa. Na je na shiga mota na dawo nan Bauchi gidana, ranar Laraba ne na dawo a can na baro ummina. Ranar Alhamis da yamma na ɗan waya na kira Hazarana, kan al'amuran rayuwa tsakani muka ɗan tattauna. Sai na ji hayaniyar inda take na tashi a wayana, ni na tambaye tashin kin je ki ina ne ya kan wana. Ta ce min tana gidan lalle, karfa da damu kaina, karfa da damu kaina, karfa da damu kaina. Washe gari juma'a na kira nan ban taba a dagawa, sai na kira nan ban yayinta Abdulrazak dan uwa. Shi ya bani labarin auren ta yau an daurawa, a jara Gombe auren ta yau ne an daurawa. Washe gari asabar na kira nan ban ta don tabbatarwa, sai ga shi kwata daga ta yi sallama ne na ya amsawa. Na ce mata tambaya guda ɗaya nake so ki amsawa, kan labarin auren ki da gaske ne ko kuma wasa. Buɗar bakin ta ce min gaske ne ba zancen wasa, ni ko na kashe wayata abadan ban sake kiranta. 081 68 20 9525. Baka wacce ta fita alkhairi kenan da Hajara Gombe, ita kuma muna mata fatar Allah ya zauna da ita gida lafiya. An ce matar mutum kabarinsa, haka Allah ya kaddaro. To muna maka fatan alkhairi, Allah ya baka wacce ta fita zama alkhairi a gare ka. Duk inda matarka take ko a birnin sun take zaka ce ka auro ta da yardar Allah. Kamil M da sunana, asalin dan jihar Bauchi, garin mahaifina da ne yau dai na tantance. Garin mahaifiyata nan Gombe ba Fulatana ce. Molina wata rana ne shiri don na je ziyarar yan uwana a garin Gombe, ma'ana duka dangin mahaifiyana. Na je ni tasha na shiga mota sannan na kira kawuna, na ce mi shiga na hanya yau dai
a Gombe zani kwana. Ba mu ɗau lokaci ba sai ga mu a Gombe garin kakanina. Yan uwana duk farin ciki suke ta yi danganina.